أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وشفينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن والاه اللهم اجعل هذه المجالس خالصة لوجهك الكريم واجعلها في ميزان حسناتنا جميعا يوم نلقاك يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله تعالى جماعة الله يا قوم يو ران اللهدي وترجبنا لقنا ترى هجرنا من قدام النبي محمد صلى الله عليه وسلم Nada shekara dubu da dari hudu da arba'in da biyu ya dace da watan February na da kwana 21 shekaran haifuwan Annabi Isa alaihi salatu wassalam nada shekara dubu biyu da 21 jama'a kamar yanda yake bai buya gare mu ba muna fassaran kisaru suwar shine kananan surori wanda yake da su muke sallah yaran mu kuma da shi suke so ba koyon karatu yana da kyau idan mutum ana sallah ana karantawa kai ma ka san me ake karantawa yau inda za mu tashi shine farkon suratul alaq shi suratul alaq shine sura na 96 a cikin jerin alqur'ani amma shine farkon suran da yake ya sauko urin annabi mu annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam jama'a amana na karatu saboda ganan mu ya rikice ko kuma shin mu ya rikice duk lokacin da baku samu baki dai ba kuna samu rikicewan al'amari dangane ga shanin hadisai na annabi mu annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam hadisi a cikin buhari da muslim nana aisha matan annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ta ce abinda an ka fara da annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam kafin a bashi annabci shine mafalki na gaskiya duk abinda manzon allah ya gani a cikin kwana kafin marance abin nan ya tabbata sa'annan Allah ya sa mai son nifatan mutane yana zuwa yana bautan Allah wanga lokaci duka ba a fina na Aisha ba ita kuma wake ba ta labari mijinta ke ba ta labari annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to ana nan yau da gobe in abincin shi ya kare shi ya dawo wurin matar shi wanda ake ce mata Khadija shi kuma ta shirya mai shi ya koma a cikin ramin da yake na bautan Allah wanda ake ce mai Daru Hira yau da gobe wata rana ina nan sai ya gama malaika ko ya ga halittar da yake bai taba ganin shi ba da ya zo sai ya ce mai Ikra to shi ne ke son almajirai ku dinga fahimtar abin da malum ma ke fahimi ba ya ce ikra yi karatu sai ya ce ma ana biqari ni ba mai karatu ba ne ban taba zuwa makaranta ba kuma wani bai taba karantar da ni karatu ba sai ya rungumi annabi mu annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake manzon allah bai taba ganin irin wannan halitta ba dole ya ji jikin shi ya yi zafi dole ya ga gumi ya zubo mai sai ga zufa yana karo da annabi muhammad dan bai taba ganin haka ba sai sake ya ce mai ikra yi karatu sai ya ce ma ana biqari ni ba mai karatu ba ne so nawa kenan so biyu sai sake ya ce mai kuma ikra she yake mai ma ana biqari ni ba mai karatu ba to wanga jumla guda ukun ga shine wa'ansu malumma suke da mai fahimtan wani abu daban saboda gurgudun fahimtan larabancin su
Iqra, yi karatu, shi ce ma ana bi qari, ay lastu bi qari, ni ba mai karatu bane. Dai kenan. Naji wace mai iqra, shi ce ma ana bi qari, ay ana la aqra shay'a, ban karanta komai. Don na riga na ce maka ni ba mai karatu bane. Sai na uku yace mai iqra yace ma ana bi qari wanga na kime ma istifhamiya ma za turidu an aqra me kake son in karanta sai na yace mai iqra bismi rabbikal ladhi khalaq khalaqal insana min 'alaq iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil kalam 'allamal insana malam ya alam inda anga karanta mai kenan ayoyi guda nawa kenan ayoyi guda biyar sai mun ka samu wani ruwaya sai yace farkon su wanda yake ya sauko wurin annabi muhammad shine ya ayyuhal mudaththir kum fa ansir wa rabbaka fakabbir wa siyabaka fatahhir wa rujza fahjur rai nawa kenan ba biyu ba Ruwaya na uku farkon su wanda ya sauko ran manzon Allah shine suratul Fatiha Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin zuwa karshe guda nawa kenan wani gaskiya wanda bai san ilimin hadisi ba saboda ya soki malum ban shi ce duwa wan yace farko shine kaza wan yace farko shine kaza wan yace farko shine kaza to wani za mu kama wanda za mu kama shine wanda yake malumma masu ilimi na sanin hadisi sun kafali shi za mu yi mai shi za mu kama dukkan guda uku ga gaskiya ne amma menene marabansu marabansu shine farkon suran da yake ya sauko wurin annabi muhammad yana cikin rami yana cikin kogo shine iqra amma da ya fito a cikin kogo ya zo wurin matan shi yana ba ta labari suran kuma da ya fara saukowa bayan da yake ya fito kuma cikin kogo shine mai ya ayyuhal mudaththir nawa kenan jama'a yana fahimta na ko na uku suran da yake ya sauko cikakka daga farko har ƙarshe shine mai suratul fatiha akwai gaddawa ba gaddawa Jama'an da jana fahimta ko domin na farkon nan aya biyar ne kawai ya kai allamal insana malam ya ce an ga ka nan kuma ya tsaya war rujza fahjur wa la tamnun tastaksir ya tsaya war amma su wanda yake ya cika ya sauko gaba daya shine alhamdulillahi rabbil alamin in muka kai ma ko suwatul fatiha da kanshi kaga inda malum ma suka faji wayan su ma sun ce madina yayi me ya sauka saboda saban sauko wal suwatul fatiha in ya sauko ka ce yau ya kuma yi me ya sake saukowa wanda duka malum ma sun faji ala kulli halin muna tare da suwatul iqra shine bittifaqul ulama al hadis da can malumman hadisi gaba daya inda malumman ne na ahlus sunna Bukhari Muslim Abu Dawud Tirmidhi Nisa'i Imam Ibn Majah Ahmad ibn Hanbal Sunan Ad-Darimi Sunan Abdurrazzaq Musannaf Abdurrazzaq Musannaf Ibn Abi Shaybah dukkan malumman mun ga gaba dayan su sun tabbatar da cewa farkon su wanda ya sauko wurin annabi Muhammad shine me shine iqra me yasa an ka fara da iqra abinda zai fara saukowa zuwa ga annabi Muhammad shine iqra yi karatu yana karantar da ni da kai duka ya kamata mu koyi me kenan ya kamata mu koyi karatu idan kai ba kai karatu ba kakka yadda yaronka bai yi karatu ba karatu shine daraja na karatu shine darajar ka karatu shine darajar dukkan wani halitta baki daya saboda shine malumman mu sun kace wai idan kalle ki alqur'ani sosai
za ka ga dalilai da ke nuna cewa Allah ya fifita ilimi ko karatu ko koyon karatu akan dukkan komai. Na farko, farkon suran da Allah ya saukar da Annabi Muhammad shine me ikra, yi karatu. Na biyu, idan ka duba farkon abinda Allah ya fara halitta shine al-kalam, al-kalami. Da me ake koyon karatu? Al-kalami. Nun, shine me na uku, in ka duba cikin Al-Qur'ani tun daga farkon suratul Fatiha har zuwa ga suratul Nas, ba abinda Allah ya ce wa Annabi Muhammad ya nemi karin shi shi dai ilimi. Wa qul rabbi zidni ilma. Na hudu, da Allah zai fifita Annabi Adam akan sauran mala'iku, ya fifita shi ne da ilimi a kansu. Wa allama Adam al-asma'a kullaha. Saboda wannan ne Allah ya ce isjudu li Adam. Saboda Annabi Adam ya fi ku ilimi, ku duka ku gaida shi. Inda akwai abin da yake ya fi ilimi, da Allah ya fifita Annabi Adam da shi akan sauran mala'iku. Amma babu abin da yake ya fi me? Ya fi ilimi. Jama'a nawa kenan? Ba hudu kenan ba? Na biyar, da Allah zai nuna wa'anda yake suna tsoron Allah sosai, yake so ne malumma. Innama yakhsha Allaha min ibadihi. Na shida, Allah ya ce ba wanda ya san girmana she ni, ni na san girmana. Sa'annan mala'iku su suka san girmana, sa'annan mala'iku, sa'annan malumma. Shahidallahu annahu la ilaha illa hu. She ce me? Wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman. Allah ya tabbatar da cewa ba wanda yake ya san girman shi, she shi Allah da yake ya san kan shi, sa'annan mala'iku, sa'annan masu me? Masu ilimi. Ashe wannan nuna cewa ilimi ya fi komai ko? Sa'annan banda wannan jama'a, idan ka duba tarihin Annabi Musa, lokacin da Allah ya ce je ya koyi ilimi a wurin waliyullahi al-Khidr, Annabi Musa mai yawan tafiya ne, amma ba tafiyan da Annabi Musa ya yi wahala ya kai tafiya na ilimi. Kuna fahimta ko? Ya kai tafiya na me? Na ilimi. Laqad laqina min safarina hadha nasaba. Laqad laqina min safarina hadha nasaba. Lalle mun wahala a cikin wanga tafiya. Saboda tafiya na me ne? Na koyon ilimi. Sa'annan Annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi yace man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Duk wanda yake ya shiga hanya na neman ilimi, Allah ya sawwaka mai hanyar shiga gidan aljanna. Duk lokacin da nace muku salaka ala wafni fa'ala, dakhala salaka fa'ala, in ka ce salaka ya shiga, in ka ce kuma dakhala yayi me? Ya shiga. Amma akwai bambancin tsakanin dakhala da salaka. Manzo Allah bai ce man dakhala tariqan ila al-ilmi ba, ya ce man salaka tariqan. Saboda in aka ce salaka shine hanyar da zaka shiga kana wahala, ko ko shi an kama ka an ce dole shi in ka bi, ban ga mutum duka yake neman karatu shi ya wahala ba, ka wahala. Wani lokaci kana son ka kwanta ba ka yi ka kwanta in kai tunanin gobe. Wani lokaci kana son a ce kana cikin iyalanka kana zamne, amma dole shi in ka yi tafiya ka je wani gari. Shi Allah ya yi amfani, manzo Allah ya yi amfani da wannan kalmar salaka. Akwai wanda zai shiga wuta da jin daɗin shi, shi Allah ya ce ma salaka ko? Kalmar salaka kenan. To so shi in ka wahala sannan shi ka samu ilimi, shi ne kuma abu da yanda yake in ka riga ka same shi bai karewa. In kana da kuɗi kana bayarwa, wani lokaci kana tsoro. Amma ilimi duk lokacin da kake bayewa lokacin kuma yake me? Yake karuwa. Ilimi ke da wannan kyautan da yake Allah ya yi mai. Sannan bayan wannan
manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace man yuridullahu bihi khairan yufaqihu fi din sheke wa innama ana qasim wallahu yu'ti duk wanda Allah ke so shi da alkhairi she ya fahimtar da shi addini she manzo Allah yace kun gani Muhammadu ni ke bada karatu don ni ke karantarwa amma fahimtan karatun ba ni ke fahimtarwa wa ke fahimtarwa Allah so shi da kai zamu je makaranta fahimta na daban fahimtan ka kuma me daban mun yi mu je muna karatu kai ka zama malami ni ban zama malami ba kamar yanda yake wurin aiki mun yi mu je wurin aiki kai ka pass ni ban pass ba ko kuwa in gudu ba wurin aiki haka nan ilimi yake saboda shi shani na karatu she in ka ba kanka hankuri in mutum ya riga ya zama malami to dole ya kamata ku so shi ku kaulace shi sayyidina Ali yake ba wai mahabbatul ulama dinun yudanullahu bihi wai son malumma addini ne da yake ya kamata ana bautan Allah da shi sanan Imam Shafi rahimahullah yake man la yuhibbul ilma wal ulama fala khaira fi fala yakum bainaka wa bainahu sadaqa wala ma'rifa duk wanda yake bai son malami ko bai son shanin karatu kada ka yarda mai zama abokinka inji Imam Shafi inda ilimi bai da amfani da ya faɗi wannan Imam Shafi yake man arada al ilm man arada ad dunya fa alayhi bil ilm wa man arada al akhira fa alayhi bil ilm wa man arada ad dunya wal akhira fa alayhi bil ilm wanda ke son duniya shin ya koyi karatu wanda ke son lahira ma shin ya koyi karatu wanda ke son duniya da lahira ma shin yayi me shin ya koyi karatu ashe karatu abu ne da yake ya kamata da ni da kai duka mu yi kokari in ya riga ya wuce mu kamar da Imam Shafi yake man fatahu ta'limu fi waqti sigarihi faqabbir alayhi arba'an li wafatihi wanda yake bai riga ya yi karatu tun yarantaka ba to amai sallan gawa ma'ana yana so ya ce ba in baka yi karatu yarantaka ba ka girma kuma baka yi ba kuma baka bar yaron ka yayi ba da baka zo duniya ba ma da yafi wa aka taba aifan shi da ilimi wa laysa almar'u yuladu alima ba wanda yake an aife shi da ilimi kowa yana zuwa ne ya koyo idan ka koyo shi Allah ya sanar da kai wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an Allah ke mu dukkan ga mu fito cikin cikin iyaye mu ba mu san komai ba shi Allah ya bamu abin da zamu koyi karatu da shi ya bamu kunni da zamu ringa jin karatu ya bamu idan wanda zamu ringa kallon littafi da shi ya bamu zikirin da yake zamu ringa tunani Allah don kan shi ke Ar-Rahman allama al-Qur'an khalaqa al-insana shi ke me allama al-bayan saboda shi Allah ya baka karatu wallahi ya baka babban ni'ima yutil hikmata man yasha wa man yutil hikmata faqad utiya khairan kaseera wa ma yazakkaru illa ulul alba Allah na bada ilimi ga wanda ya so duk wanda Allah ya bashi ilimi ya bashi alkhairi babba wa ma yazakkaru illa ulul albab amma ba kowa ke sani ba shi ne wanda yake Allah ya bashi hankali to shi farkon sura da yake ya sauko zuwa ga mai gida na Annabi Muhammad wallahi shine ikra wanda ke nuna cewa da ni da kai duka mu yi karatu idan ba mu yi karatu ba mun cuci kanmu idan kuma ba mu yi karatu ba yaran mu kuma ba su yi karatu ba wallahi tallahi Allah ya tambaye mu ranar tashin alkiyama so shi farkon suran kenan me Allah ya ce qala ta'ala a'udhu billahi minash shaitanir rajim na'am بسم الله الرحمن الرحيم نعم اقرأ باسم ربك الذي خلق نعم خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم to musa ya danga kafin ma mu fassara akwai maganar da malamin fake sun ka fadi wanda yake mafi yawancin malamin ba mu ba su lura da shi
idan azumi iya kai za a yi sallan tarawih amana saboda in baka sani ba yau kai ma ka sani in za a yi sallan tarawih malaman fiqh sun ce da an fi son farkon raka'a na tarawih a fara da ikra da yake shine farkon su wanda yake yi me ya sauka idan ka karanta ikra aka kai karshe shi a fada ayi sujjada farkon ramadan kowa ya fadi wa Allah bukatan shi sa'annan liman ya tashi in ya tashi sai ya kawo farkon suratul bakara sai kai ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun sa'annan sai ya rukui raka'a na biyu ko da ayoyi guda guda zaka riga karantawa an dai fara da abin da ya fara saukowa a cikin alqur'ani malam da duka je ni amma ban ce ka wahal da mu ba ka zama kamar abu shabab muryar shi da dadi ba bai wahal da mutane wallahi to shi Allah ya fara da me ikra ikra wa irin fili fil amr ikra ikratu ikra karanta me za ka karanta maf'ulin an shafi kamar Allah ya ce ikra ma yuha ilayka ya muhammad ka karanta abinda za a yi maka wahayin shi zuwa gare ka ya kai annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam to da sunan wa za ka karanta sai ce bismi rabbik in za ka yi karatu kai karatu amma da sunan ubangijinka wane ne ubangijinka shine Allah sai shi manzo Allah ya ce kullu amrin zibalin la yubda bi bismillah fa huwa akta dukkan wani al'amarin da za a fara in dai ana bukatan albarkan shi ba fara da bismillahir rahman rahim ba to albarka ya kare ko me za ka fara kai yin gafara ko matanka za ku fance ta baka san allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitan ma razaqtana ba kace me bismillahir rahmanir rahim ka fance ta jama'an nan yana fahimta na ko ko me za ka yi in addu'an da an ka manzo Allah ya karantar da kai baka san shi ba in ka tuna da bismillahir rahmanir rahim ka ce bismillahir rahmanir rahim yaji annabi mu annabi muhammad sallallahu alaihi yace kasa akwai wani mutum kyakkyawa ne namiji ne wa dan uwanka amma ya tube jikin shi in ka gaishe ma kaga lalle wannan kyakkyawa ne ko annabi sallallahu alaihi yace in za ka tube riganka in aljani na wurin ka sani da ka ce bismillahir rahmanir rahim in aljani na wurin shi ya gudu saboda ka sabo kanka amma ba ka ce bismillahir rahmanir rahim ba shi da ke aljannin na so ko aljanniyan tana son ka me kenan ke kai da matanka na tare cikin daki ba ka kaunanta ka samu sabuwar mata amma ba a ganin ta jama'an nan yana fara kurin da lura da abin da muke fajiwa fa gon ga babban amana ne to shi bismillahir rahmanir rahim kenan imam Faruddin Razi a cikin tafsirin shi na bismillahir rahmanir rahim yace wai annabi Isa alaihi salatu wassalam kun san cikin annabawa annabin da aka kibe da gida kenan shine annabi Isa shi yawo yake yi marance inda ya kai shi kwana gare waye kuma shi tashi haka ya rayu har ya kare duniya kuma annabin Allah ne to cikin tafiyan shi shi ya kai kusa da wani kabari sai ya ga kabarin wanda ke cikin kabarin ana mai azaba ya sai ya dai addu'a addu'ar shi sai ya wuce ya je yana dawowa kuma da ya kai wurin sai Allah ya nuna mai wanda ke cikin kabarin nan an kuma daina yi mai azaba kuma sai ya ce ya Allah ina son a nuna min hikiman da ke ciki shin wanda ke cikin kabari yana da ko wani aikin kirki ne da yake yana yi da zai sa a bar mai azaba shi Allah ya ce da mala'ika ya ce wa annabi Isa shi wanga bawan Allah da ya mutu ga yau kaman kusan shekara bakwai kenan muke mai azaba cikin kabarin shi saboda ayyukan shi bai burge mu ba amma ya bar matan shi da sofin ciki lokacin da ya mutu matan ta aifi yaro yaro karami yau ga matan ta kama hannun yaron ta kai shi makaranta shi malami ya ce bismillahir rahmanir rahim shi yaron kuma ya iya ya amsa bismillahir rahmanir rahim shi ni Allah ina sama shi na ji kunya
ga mutun ina mai azaba amma ga diyan shi yana cikin duniya yana ambaton sunana. Bismillahir rahmanir rahim. Amma ka ga shi kaman komo ko Annabi Sulaiman alayhi salatu wassalam lokacin da zai aike hudu zuwa ga Nana Bilqis sun saye duka sun taru suka ce hudu ka iya gidan Bilqis ba shiga fawo saboda 24 hours duka ana halba bindiga ne an ga mutum wo ba ga mutum ba wo an ga dabba wo ba ga dabba ba wo ana halba bindiga ta ko ina ne shi ya koya ya yi miki nan ya same ka so shi ka ce wa Annabi Sulaimana da dai a samu wani dabara dai amma baka iyawa Shehu Hudu yake musu na iya she suka tambaye shi me yasa she yake musu ai dukkan wanda ke rike da bismillahir rahmanir rahim ya shiga wuri ya fita lafiya innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim bawan Allah ya karatu ko ka zan kai karatu ko Allah ka karatu yanzu na magana ga wani karatu ya ba shawa amma ka ba kwana da ya bane ba shekara da ya bane inji mai talim wai radina kismatal jabbar fina lana alilmu walil juhal mal wa mun yadda da yanda Allah yayi Allah ya ba mu karatu amma bai ba mu kudi ba mun yadda da wannan ko ba mu yadda shi ba to an nasara fassara boka bismillahir rahmanir rahim wallahi mun ta shi karatu ba mu bismillah ban fassara wana ba so shi ikra yi karatu ka karanta abinda an kai wahayi shi zuwa gare ka ya kai annabi muhammad amma bismi rabbik ka gama shi da sunan ubangijinka ubangijinkan nan alladhi khalaqa shini wanda yake yayi halitta shi ya halicce mutum shi ya halicce aljanni shi ya halicce dukkan wani halitta baki daya amma shi Allah ya kawo wani abin da muka ce mai badal wanda muka ce mai badalul badi min al-kull saboda Allah ya ce alladhi khalaqa shine wanda yake yayi halitta mutum na cikin gowa shi nan ciki amma shi kuma yake khalaqal insan shine wanda yake ya halicce mutum saboda a cikin halitta duka ba wanda Allah ya daraja ya kai mutum kuma ba butulu da yake ya kai mutum ku ba ku fanci ba ba me wake akwai mutum duk wanda kaga yana tafiya da hannu yana tafiya kan kafa fudu inde mutum ne ka san kaman wani jarabta ne Allah ya jarabce shi da shi mutum duka yana tafiya ne kan kafa guda biyu cikin halitta duka ba wani dabban da yake yana tafiya mai ban sha'awa ya kai mutum Allah da kanshi yake wala kad karramna dan adam ni Allah na mutunta ka sosai ina jin kunyanka annabi mu kuma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yace inna Allah hayyun karim sitir Allah ne kunya ne mai daraja ne mai yawan rufa asiri ne yana jin kunyan bawan shi mutum in ya daga hannun shi sama hannun nan ya sauko kasa bai karbi addu'an ka ba amma ka ce ka roki Allah shekara biyar kenan buƙatarka bai biya ba annabi Muhammadu yace Allah ya karbi addu'an ka amma lokacin da kake sunna in aka baka bai zama maka alkhairi shi a bar shi lokacin da zai zama maka alkhairi shi a baka to un fawe ya ja senti ko u pendiye ashe Allah na son ashe annabi musalla sallallahu alaihi wasallam yana me ina son so shi khalaqal insana Allah shine wanda yake ya halalce mutum amma shi yake me min alaq da gullin jini shi gullin jini shine masayi na biyu a cikin halittar mutum halittar mutum na farko shine ruwan mani inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummi 40 yawman thumma yakunu alaqatan kwana 40 kana kwance cikin uwanka kana mani ne sannan bayan shi kuma kwana 40 kuma sa'annan ka zamo kaman gullin jini to shine Allah ke cewa khalaqal insana min alaq Allah shine wanda yake ya halaki mutum amma da gullin jini shi Allah ya sake cewa annabi Muhammad ikra
nace kai karatu wa hirsu wa istibaru wa bulgatu ko wa irshad ustad wa tulu wa tulu zaman bai wa kai karatu ko ka zama malami sheda abu shida ya kamata akwai zaka akwai fahimta kuma in gafara in yawo na zuwa agabe ana yi bai to in ya girma kada aduwa in yayi dunki shi'a saboda ka a wahal da shi don yayi wuya shine bai yi karatu sannan kuma ce bai yi aiki ba na gane shi cikin yan uwaye na ta muna yara ban da fara sunan shi wannan fari wannan gazon gane shi muna yara mun ka muna zuwa makaranta ta mu ka'idatul bagdadiyya ga alif ba wun ta wun ga ana yi da yake bai iya sosai ba in aka yi ya wuce nan gaga she yanka taka daurin she yar in aka zo mallam yace na bayan she ce wai ya fi iya abin ya yage ne ashe bai iya ba har mun ka fara girma fawo cikin 80s akwai abokin ka babana she duwa she ce mallam Usman yaron ga da abar yaje wurin rafane shi daga Najeriya ya koyo dunki don karatun ga bai fice shi kuma haka nan ne an ce wai da yaje wurin dunki wato in samun fata in yazo kawai she rafane shi she ya yake yake je ka duba fatan da ya riga ya duba in dai ya gari da iyo shi to she goye ba she ya kuma sana ashe Allah bai baka komai kuma bai hana ka me kuma an ka fahimta wani to shi Allah ya ce manzo Allah ikra bi takrar nace kai karatu wa rabbukal akram ay wallazi amaraka bil ikra'a huwa rabbuka wa huwa akram min kulli karim wanda yake kai karatu ne shine ubangijinka wanda yake yafi kowa girma so shi tunda yake kai Muhammadu kai karatu ko ka koyo ko baka koyo ba ka zama malami ya zama malami ko bai zama malami ba huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasula yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu wanga ayan sota juma kenan ko wa ma kunta tatlu alaihim min qablihi min kitabin wa la taqutuhu bi yaminika a cikin suratul ankabut Allah yace baka taba karanta musu ba amma gashi yau kana karanta musu alqur'ani ban mamaki akwai wanda bai iya kawo alqur'ani so shi alqur'ani kenan in dai ka bude zuciyarka kake zaka koyo ko da baka zama malami ba wanda zaka yi sallah da shi ne mala Allah ya hana ka wallahi Allah bai hana ka ku neman kudi ne ka iya kai wahala sosai baka samu komai ba amma karatu ko yaya wanda zaka yi sallah da shi wanda kai ma zaka yi da wannan mutum wanda siya ko da hadisin ma dai ka karanta shi ba dai fata ka kuma shi ka suka dai kai dai ka karanta shi aka san wurin mun kuna gane ka san karatu ne da wasali ko ba ka bane so shi da ka shigo wurin shi gana wani shi ka shakka don da ka karanta na san wani bai san me yake ciki ba zalika fadlullahi yutihi man yasha to shi ikra kai karatu wa rabbukal akram ubangijinka da yake ya ce kai karatu ne ya fi kowa girma saboda ka gano cewa wanda yake ya halarci mutum da gullin jini shine in mutum bai zama malami ya bai iya bar ya zama malami jama'a ku duwa fawo da gullin jini ya halarce ka shi baka zama malami ba shi nan bai iya bar ka zama malami wallahi ya iya bar ka zama malami shi yace allazi allama bil qalam allazi allan nan shine wanda allama bil kalam jama'a kun san zanna wa akhwatuha akwai alima ciki shi alima ta taju ila maf'ulaini yana bukatan maf'ul biyu maf'ul alawwal wa maf'ul to wannan ganga an shafi maf'ul alawwal aka fu aqma shar me maf'ul sani shi ka ce me alladhi allama bil kalam shi ka ce ai alladhi allama al-insana al-kitaba bil qalam alladhi allama al-insana al-kitaba aha an gane ko alladhi shine wanda allama al-insana
ya sanar da mutum alkitaba rubutu da me wake rubutu bil kalam da al kalam so Imam al-Qurtubi yace al kalam salas al kalam da kanshi guda uku ne akwai al kalamin Allah wanda yake Allah da kanshi ya halice shi yace mai uktub ka rubuta duk abin da yake zai faru na biyu akwai al kalami na mala'iku wanda yake kiraman ya lamuna duk abin da muke aikata ne za ka ana rubutawa Allah sa da muna yi saboda Allah yana rubutawa mu shiga aljanna eh mu da sarki Allah kuwa al kalami na uku shine al kalami na mutane wanda ke hannun munga ko ba kana bare al kalami ya zama kenan so shi yani alladhi allama bil kalam zan saki mai mai tawa ai alladhi allama al insana al kitaba bil kalam shine wanda yake ya sanar da mutum rubutu amma bil kalam ai bi wasitatil kalam da wasitina al kalami ya sanar da mutum me ya sanar da mutum abu diwa shi Allah yake allama al insana malam ya alam Allah ya sanar da mutum abin da yake bai sani ba da dan haka ce kanta sota jinni kaiya wannan kaiya yanzu fa yaran mu da yawa yanzu kala gida sarki shi kace da daren ga kawai wani kai karanta mana sota al-mulk ai mun yi bayani gida duka kowane gida ya kawata dare dai yaro ya abure karanta sota al-mulk sannan ai kwana ko da yau wani ya karanta gobe wani ta karanta jibi wani ta karanta ya zama dai ko da kai baban kana zan baka iya karantawa ba kan aje cikin su karanta inda kai shakka ko da baka iya kai ka karanta shi da kyau idan wani shi ya ce bai karanta shi da kyau ba a karanta shi da kyau wa aka nan ne rayuwar yake ko shi allama al-insana Allah yake wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa allama ka ma lam takun ta'lam وكان فضل الله عليك عظيم الله يا سند da kai abin da yake ko da ya za kai ba ka sani saboda fadalan da Allah ya yi wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wallahi yana da yawa kwarai kai ma idan Allah ya baka ilimi wallahi Allah ya baka babban abu al ilmu yarfa'u baitan la imada la wal jahlu yahdumu bait al izzi washaraf ilimi ke dauka gidan da yake da ba su da wani daraja waye san ka waye san babanka waye san ummanka waye san kakanka amma saboda albarkacin ilimi ya ce ga malam wani jiyan wani kenan jin ashe wani kenan wani ne albarkacin ka yau ana tunawa da babanka ko ba kanan bane to shi da ilimi da hankali waye wani kenan علم العليم وعقل العاقل اختلفا من ذا الذي منهما قد احرز الشرف فالعلم قال انا احرزت بايته والعقل انا هكذا يك هر كرشه دي علم ina gari kaman yafi hankali hankali kuna be ina gari yafi hal haku hankal ilmi yace bi ayyina allah fi qur'anihi tasafa kai hankali kace ka kai ne ko yana hankali ilmi na tambaya hankali kace ka kai ne ko eh to ina so in tambaye ka a cikin alqur'ani tun daga farkon suratul fatiha har zuwa suratul nas ina inda Allah yake shi mai hankali ne wada min akwai amma Allah yake wallahu alimun hakim wallahu ya'lamu wa antum menene wallahu ya'lam Allah mai ilimi ne ya sani akwai inda Allah yake cewa kai shi mai hankali ne sheje yace ina magana ne li ulil albab li ulil nuha ina magana ne masu hankali amma shi don kanshi in zai siffata kanshi ina siffata kanshi da cewa shi mai ne shi mai ilimi ashe ilimi ya fi komai kenan ko saboda shi ranar tashi alkema malami a sa shi wuta in ji malum ma wai kafin a sa malami wuta shi an kai shi gefen wuta an zazzage karatun duka a ajiye gefe saboda karatu bin shiga wutan jahannama to shi ku sa hankali kuna hada ki Qur'ani kuna sa ta mun da kuma littafi ko ku bari to shi allama al-insana ma lam ya'lam Allah ya sanadda mutum abinda bai sani ba na'am qala ta'ala kallaa
إن الإنسان ليطغى نعم أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى الله يكيو النبي محمد صلى الله عليه وسلم dun magaran da yake yin gaduka ana gwada masayin Allah ga duka baki daya akwai wanda yake inda yake wurin yake balle in ya ga yana da kudi Allah yake kalla harfu rad'i wa zakar ko kuwa bi mana haqqan gaskiya ne innal insana la yatqa lalle dangi mutun duka ina iya ketare iyaka kowa na iya ketare iyaka amma yaushe arra'a wastagna lokacin da yake ya wadata kun san masu kudi ba su karban shawara ko kun san masu kudi ba su jin karatu ko Allah ko kullu mana ko renin siyawa wallahi to inda ni da kai duka mun yi zama kamar irin su Imam Malik ne da kaga shi mun futa amma ban iyawa baka iyawa shi Imam Shafi yace amittu matami fa aratu nafsi ni ko dai na kashe shi na futa ni Shafi Imam Malik kuma yace eh wallahu anna ahlal ilmi sanuhu sanahu inni Imam Shafi inni Imam Malik wa inda maluma ilmin da Allah ya ba su nan sun kiyaye shi wallahi da ilmin da kai shi zai kiyaye su walakin nawma hanuhu fa huwinu amma sun walakantar da abin da Allah ya ba su yana Allah Allah ce mai zuwan daura aure din ya samu tantansi da un bai je ba kuma kai kun ba ba shi dole ya zo yana gunguni gunguni na ga ma sarki ma wurin ma na ga wani ma wurin ma na ga kaza ba min ko ko ba kaza fari ba ba yi ne wani balle in ka zo malami kuma kin gana kuma kuma shi ban dai ce fakos ba fakos ya aikin da sarki kana nan ban tsoro wallahi haka rayuwa yake to shine Allah yake innal insana la yatqa mutun na yawan ketar iyaka amma wani lokaci arra'a wastagna don ya ga ya wadata ana mai shi ana bashi shawara bai karbar shawara إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليه وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتيحه لتنوء بالأسوة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين وابتغ فيما آتاك الله دار الآخرة أبند الله يباك النن تلقى واكي واي شاوره أبند الله يباك النن داخل وجهك نيم الله يراونا شيء قشي وسد عليها ميزا قوة واقوة ni ku bani shawara wa btaghi fi ma ataka Allahu dar al akhirah wa la tansa nasibaka min ad dunya kada kaman ta da rabonka a cikin duniya malum man tafsir sun ka ce manan shi guda biyu mana na farko Allah ya baka duniya ka ji dadin duniya amma kai aikin Allah mana na farko kenan mana na biyu kada ka bari jin dadin duniyan nan ya bar baka samu dadin lahira ba duka wala ta sanu sai baka mina duniya shawara talakawa ke bashi fa ke suka ce mai wa ahsin kama ahsana Allah ilaik yanda Allah yayi maka kake cikin wadatar ga kai ma ka tuna da talakawa wala tabghi al fasad fil ard karka ringa barna ka zo kuɗin ka shi neman mata da shi da aikin banza da buki na banza inna Allah la yuhibbul mufsidin Allah bai san wannan ke ke musu innama utituhu ala ilmi indi kuna duma Allah ya bani ne na san kasuwanci ne fa eh amma wallahi tallahi in Allah ya jabce shi wa idha massahu sharru fazu du'a'in arid wanda sharri ya tabe shi kankani shi ya tara dukkan maluman da ke ngon garuka shi an tara mu manya manya addu'a ma Allah bai ce bai ce fazu du'a'in kaseer ba fawo akwai marba tsakanin fazu du'a'in kaseer da fazu du'a'in are inda yake fazu du'a'in kaseer addu'a mai yawa Allah kai min kaza Allah kai min kaza Allah kai min kaza amma fazu du'a'in are in ya fara
kafin bakin shi ma ya sauka mu an kai 5 minutes Allah da kaza da kaza da kaza da kaza kasuwan shi na kaza kaza ya kama kenan amma lokacin da Allah ya bashi ya mance wa amma man bakhila wastagna wa kazzaba bil husna wa sanayassiruhu lil usra Allah yake ta wahala kuwa ku shi indal insana la yatba arraahu wastagna Allah yake inna ila rabbika ruja yani makoma duka yana wurin ubangijinka to shi koyaye Allah ya baka in kaga dama kai wanda Allah ke so in kaga dama kai wanda Allah ke so amma ka san kaman inna ilaina iyabum summa inna alaina hisabum na'am qala ta'ala ara'aita alladhi yanha 'abdan idha shalla ara'aita in kana 'ala al-huda aw amara bit-taqwa ara'aita in kadhaba wa tawalla alam ya'lam bi anna allaha yara jama'a duba ayoyin ga da kyau wafata almajirai saboda amfanin karatun kenan shi wanga ayan da malam ya karanta kaman yanda Imam Bukhari rawaito daga Abdullah ibn Abbas an ce Abu Jali ya ce wai daga yau in ya kara ganin Annabi Muhammad gindin Kaaba yana sallah ya sa kafa ya ta taka wuyan shi abinda zai faru ya faru da labari ya kai wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ku rabu da shi in yayi in Allah ya kyale shi mun gani in yayi in Allah ya kyale shi akwai fada a fada shine yake nan yake sumbatun banza yake fadin abin da ya ga dama shine Allah ke cewa ara'aita alladhi yanha yani ara'aita alladhi yanha shin ka taba ganin wanda ke hana abdan idza salla ka taba ganin wanda ke hana bawa idan zai yi salla tsakanin shi da Allah alam ya'lam bi anna allaha yara lokacin da yake hana wannan bawan nan ya mance kaman Allah na ganin shi ne kun gane amin da fadi jama'a ara'aita alladhi yanha 'abdan idza salla ara'alam ya'lam bi anna allaha yara don shi ka taba ganin wanda ke hana bawa lokacin da zai yi salla tsakanin shi da Allah ka taba gani irin wannan mutumin banza don shi in ka gane shi ma ko ba ka gane shi ba don shi wannan mutumin nan bai san Allah na ganin shi bane shi Allah ya saka cewa ara'aita in kana 'alal huda don shi idan ya kasance akan shari'a ya hana bawa gabarin yin sallah shi kace a'a shi kace to in ya kasance akan shari'a kuma alam ya'lam bi anna allaha yara bi san kuma Allah na ganin shi ba ma'ana in kai alkhairi Allah na me in kuma kai shari Allah na me ko me za ka yi Allah na gani shi Allah ya ce aw amara bi taqwa ko kuwa a'a wannan ba wannan inda yana horo da tsoron Allah da bai fi zo mai alkhairi ba shi kace da ya fi zo mai alkhairi shi kace in kuma ka danne alam ya alam bi anna Allah yara dan shi bai san Allah kuma na ganin shi ba jama'an nan yana fahimta me yake faɗi wani ko wannan shine tafsiri mai sauki karin koma kuma ta wani bayan mangare kuma Allah ya sa mu gane to wanga yana karantar da mu cewa kowa za ka yi alkhairi ka san kuma Allah na ganin ka shi Allah ya sake cewa ara'aita ba ni labari ma ya kai Annabi Muhammad ko kai ya kai mai hankali in kazzaba wannan mutumin nan in ya karyatar da Allah ko ya karyatar da Annabi Muhammad
wa tawalla ya bada baya gabarin yin imani da Allah gabarin yin imani da manzon Allah alam ya lam bi anna Allah yara bai san kuma Allah na ganin shi ba mana kuma zaka Allah na me na ganin ka inji Imam Faruddin Razi yace wai Sayyidina Ali ya zo ranan babban karamin sallah ko babban sallah kafin a fara sallah shi ga wani na nafila kuma manzon Allah bai ce ayi ba bai ce ayi nafila ba ba nafila gabanin sallah idi da yake yana sallah bai ce komai ba da an ka kare shi aka tambaye Sayyidina Ali mun ga wani na sallah saboda kana kallon shi ya sa mun kasa mu ce komai ba mu yi mun hana shi ba ke ce wallahi ni wa na gani amma abinda yasa ban yi na ce komai ba ina tsoron kar in zama cikin wanda Allah ya ce ara ayta allazi yanha abdan sallallahu ka duk wani da suke tsoron Allah fa amma kai abinda baka sani ba bid'a ne kafirci ne Imam Abu Hanifa ya doki abinda Sayyidina Ali ya yi ga akwai wani kwanaki na irin wannan fatawa abinda Sayyidina Ali ya yi ga Imam Abu Hanifa ya yi shi me ya yi shi shi da Abu Yusuf cikin almajiran shi sai ya ce ya Imam me kace da wanda yake aka ce sami Allahu liman hamida sai ya ce Allahumma ighfirli warhamni wahdini wajhuni sai ya ce a'a inda yake rabbana wa lakal hamdu hamdan kaseeran tayyiban mubarakan fi amma bai hana gudan ba saboda shi ma ambaton Allah ne don bai da dalilin da zai hana amma yana da dalilin da yake ga abin da zan laye yake a me kuna yana fahimta ko so shi an kun wanda ke kan majalis ta yi da kwanaki ya ga wani abu ya faru da asuba aka tambaye ni ni kuma ban san abin ya faru ba aka ce min Allah gafarta mala ya yi za zo sallar idi karamin sallah ana labbaik allahumma labbaik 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 la sharika nake ni ma tambayan yazo in da ma na san wani yayi da ma sai kuma in san me zan fali shi nace ban taba ganin wannan ba dai na je san idan za a yi karamin sallah za a zo sallaci ana tasbihi ne da takbir subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar dawon ga yafi amma ni ma ban yi na me ba na hana mun can ba kuna fahimta na ko ba zan so da kun ba saboda yawan karanci karancen maganan malum ba kada ka zamo wa islam ya tadu bi fa sayquluna hadha ifkum qadim inde kai baka sani ba kariya ne inde kai baka sani ba bid'a ne inde kai baka sani ba shirka ne ba komai za ka sani ba fa ma utita min al-ilmi illa qalila duk abin da kai da shi ne ilimi Allah yake kan kani ne Allah ko abin da baka sani ba yafi yawa kuyaye kake kuyaye kake abin da baka sani ba yafi yawa to shi wani kai gwani ne na nahu wani gwani ne na tafsiri wani gwani na fiqi in ga gamu da wani ka san baka san komai ba na mana cika min ayat kalla la illam yantahi lanasfa'an bin nasiya na nasiyatin kadhibatin khati'a naam falyad'u nadiya Allahu akbar sanad'u zabaniya kalla la tuti'hu wasjud waqtari wa ga shine karshen suratul alaq Allah yake wa annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam abu jali da irere shi ana samun su cikin kowane zamani don kowane zamani ana samun shaitanin wannan zamani ka ce mai la illam yantahi wallahi in bai hanu gabarin fadin banza da ofi ba yayi maka kaza yayi maka kaza la nasfa'an bin nasiya za mu kama makwarkwadan kanshi shine gashin kanshi malumma sun ce wai larubawa idan an ka kama mutum balle in ya daraja mai daraja ne in yayi sata na kamo shi ba san mai ankof
ana kama gashin kanshi ne kazan su Allah ya musu yawan gashi shi kama gashin kanshi ana jawo shi akan ga ba wala kancin da yake ya kai wannan shi Allah ya ce ka bashi labari in bai yi wannan in bai sa hankali ba la nasfa'am ma'ana kinaya karin magana ne ya ga ihana ya ga wala kanci ayoyin da ke cikin suratul rahman yurafu almujrimuna bisima fayukhaz bin nawasi wal aqdam ranan tashin alkiyama Allah ce duk wani takadari ana gane shi ne da alaman shi za musu kamun zomo ne za kama gashin kan mutum nan ganga shi a gama da kafan shi ka san zomo ne za kama shi ana kama kunnuwan shi guda biyu ne shi a gama da kafan shi to kai ma shi a kama gashin kanka nan ga shi a kama a gama game da kafafuwa lokacin mala'ika a ga ce sun mal jahima ku jefa shi shi a ja jefa mutumin ka can kuma muna ce muna leke ai dole mun leka muna fatala afara'ahu fi sawari mun leka mu gane shi gashi cikin wutan jahannama lokacin ne za ka kana in kirta la turdin walaula ni'matu rabbi la kuntu min al-muhdarin wallahi suran kadan da ka kai ni kawaro in ba don Allah ya kiyaye ni ba da yau ni da kai kenan ke cikin wutan jahannama to amma Allah ya kiyaye ni ina son jin karatu Allah ka sa mu cikin masu son karatu la nasfa'am bin nasiya shi Allah ya ce nasiyatin kadhibatin khati'a makwarkwada shi nasiyan ga makwarkwada kadhiba ai makzuba wanda yake an mata karya saboda ainihin gashi mutum bai yin karya shi dai wanda ke da me wanda ke da gashi shi zama me kuna fahimta eh kamar yadda Allah ya ce waja'u ala abihim min ala kamisi waja'u ala kamisi bidamin sunzo da jinin kariya a cikin jikin rigan annabi Yusuf jinin nan ba jinin kariya bane jinin dabba ne amma an ce dabban nan shi yake annabi Yusuf dabban nan an mai kariya ko an mai kariya ba amma saboda mubalaga maimakon a ce waja'u ala kamisihi bidamin makzubin alai asalin shi kenan an zo da jinin da yake jinin nan an mai kariya amma saboda mubalaga shi Allah ya ce sun zo da jinin kariya ka ce jinin da kanshi ma kariya ne alhalin ba galura ba ne jini ne ina yin kuna fahimta ko to shi nan ga ya ce nasiyatin kadhiba makwarkwada kadhiba makaryaciya ma'ana makwarkwada wanda yake an mata karya saboda dukkan kan mutum duka ko kuwa halittar mutum duka Allah ya yi shi ne don yayi wa Allah bauta shi jikin mutum duka bautan Allah ya kamata yi amma halinka shi yake bar baka bautan Allah kuma halinka ya san gaskiya fawo haka Allah ya faɗi wajahadu biha wastaiqanata anfusuhum zulman halinka ke wani waka amma zuciyanka ya san gaskiya haka Qur'ani ya faɗi nasiyatin kadhibatin khati'a wanda yake mai laifi da gangan aka ce khati'a kenan inda an ce nasiyatin kadhibatin mukhti'a bakwarkwada wanda yake makaryaciya ko wanda aka mata karya wanda yake ta yi kuskure aka ce mukhti wanda yake ya yi kuskure aka ce khati wanda yake da gangan yayi kuna fahimta ko ku karanta min ayan da ke karshen suwata ko suwata al-haqa ne fa amma man utiya kitabahu bi bishimali fa yaqul ya laitani lam uta kitabiya wa lam adr ma hisabiya ya laita kanat al-qadiya ma aghna anni mali halaka anni sultaniya khuzu fa qullu thumma al-jahima sallu thumma fi silsilatin zarwa 70 zira'an fasluku innahu kana la yu'minu billahi al-azim wa la yakhuddu ala ta'amin miskin fa laysa lahu al-yawma hauna wa la ta'amu illa min shake me la yaqulu illa al-khati'un ba wanda za su ci wuta abincin wuta illa al-khati'un shi wanda yake suka yi dangan wasu sun yi laifi amma idan aka ce akhta ko muhtar shine wanda yake yayi kuskure rabbana la tu'akhidna in nasina to shi aka ce khati'a ay ta'ammada fil khata amma akhta sadara minhu shay'an an ghafla
mutin yayi abu kuskure ba da sani shi ba shi ake mai akhta amma ka ce khati'a khati'a sana falyad'u nadiya yana ta kamar yana da jama'a ko shi Abu Jahli ko to ya tara jama'an shi aka ce nadiya kun san andiya ai shine club inda ake zama ake zama ake fira to ya tara jama'an majalisin shi duka baki daya sanadu zabaniya mun da wa'ansu malaiku sunan su zabaniyawa su zabaniyawa matsayin su kamar matsayin shurta ne kamar matsayin polisai ne na Allah kuna fahimta na ko su haka malumin tafsiri sun fadi so she ka kirawo nadiya jama'anka wa'anda yake kai da su na tare a wuri daya a wurin zama su zo su yaki annabi Muhammadu sallallahu alaihi mu kuma mu su Allah sanadu uzzabaniya mun kirawo malaikun da aka yi ce musu zabaniyawa mu gani da sojojina da sojojinka mun ga wa zai iya wani so shiya Muhammad abinda Abu Jahli ke faɗi wannan ba kanka hankuri kalla rabu da su la tutiu kada ka bi su ka ce wai ka ji tsoro haka Allah ya faɗi a cikin suratul azab ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahida wa mubashshira wa nazira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira wa bashshiril mu'minina bi anna lahum min Allah fadlan kabeer shike me wa la tuti'il kafirina wal munafiqina wa da azab wa tawakkal ala Allah wa kafa billahi wakeela ولا تطع الكافرين ربنا شادن كافرين ولا منافقين بل ما منافقين كاجو ولا تطع الكافرين ولا منافقين كلك جلا وارن كافرين بل ما منافقين ودع عزاه ربنا ذاجن كذا سكي وتوكل على الله دوغرا على الله وكفى بالله وكيلا الله يا شيخ ومن يتوكل على الله أليس الله بكاف الله يا إشني دكاي دوكا واكيديا سو شيا محمد لا تطيه كذا كاي بيم مكان إشي وسجود كاي دي كرين غسلا وقترب سنن كرين غنيمون كسنشي زوا غا الله وعبد ربك حتى ياتيك اليقين هكذا كرين غبوتن الله حرموت وايزو مكا نجو غشيني كرشين سورة العلق نركو الله يبام الله فيها يرفع من أسيري يشارع من أواي الدنيا يشارع من أواي الآخرة يا رمو دكي أنقوان الله كساس في ميوان كراتو سنقوز في ميوان سورون الله سأنن دمو دا إيا لما قبالي الله كظم دمو لافيا من يندكي كم تندى كنسل كم دسورة دكا باكيديا الله كهدا كل مريديا دما لما مدكي كم دكا باكيديا سنن كشارع من أواي الدنيا كشارع من أواي الآخرة وانا تنبيا منتي ديا كو منتي جويا إيا ba tambaya kuma shi mai addu'a mutashi nan na yin na wani ne kamar shi kira kasuwanci da shi samu kaya eh lokacin ba bai da wani kudi a kudi su kaya to bai ka mai gace misali miliyan goma eh zuwa sati shi samu wani kudi shi sa cikin shi ta mai hangare su sun wannan kudi bai ya baka ya wuce shi ka kira malum ma suna da magana akai wa kullu qardin jarra manfa'atin fa huwa riba duk wani rance wanda yake ya jawo wani amfani to ya zama riba to amma ra'ayi na biyu malum ma na ganin cewa ba kuma bayan saboda mai gidan mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an bi shi rance da ya bayar shi ya kara aka tambaye shi me yasa yace wanga ni na maka me ne ba kyauta saboda jin dadi na so shi akan haka ka iya ka karbi ba ka so kushe ka kawo da ma Allah insha Allah na na mala ina ji na sura da muka karanta ga kare eh akwai alama su je da wuri eh na ji ka ya cikin sallah ka kai wuri nan ka yi kuma su je da nan ka ci gaba da mazhabin malikiyya ban gaba cikin adha'imus sujud ba cikin inda yake wajibi ne ko sunna mai karfi a yi sujjada amma wurin Ahmad ibn Hanbal sujjada guda 15 ne duka ana mai ana yi sannan Imam Shafi'i kuma
shi kamar lokacin ga ai ka sun kun san bayan lasar duka ba a yin sujjada ko mazhabin malikiyya an ga kai wurin ka da kanshi in dai ka fadi kai sujjada to bai kamata ma ka karanta wannan aya shi ka saya shi kamar bayan sallan magarba shi ka karanta ka wuce saboda wannan lokaci ba me ba sujjada amma mazhabin imamu shafi'i ba kai ne ka kawo sujjadan ba sujjadan yayi me ya kawo kanshi tunda dai shi ya kawo kanshi ya kamata shi a yi shi to shi kowanne kai yayi kamar yanda yake ka sani mutun ne ya mutu bayan sallan azafar kuna son ku binne shi ka san dole shi bayan lasar ko amma bai yi wa mutun ya mutu da safe shi kuke za ku bar bayan lasar ku me ku binne shi amma in ya mutu lokacin wannan lokacin nan ba ku ku aje shi wannan lokaci ba shi ya kawo kanshi wannan lokaci shi ai me shi abin ne shi to shi kana iya ka faɗi nan ganga kai sujada kana iya kuma ka wuce wannan babu komai in Allah ya so ya yarda na'am ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفور يا رب العالمين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.